Inarumu. Aina ga maka Qur'ani romo. Eh. Idan aka saki aka dora wuldudin nan. Eh. Qur'ani in akai wata jikin kwa haya ga mai. Sabi da ka san hi da babban kai da karamin. Wallahi. Mutan da su rin. Ka san fa wannan. Mutan da su mutan aka tabi wannan zango ne. To Qur'ani ina ga ma. Barkat. Abun ba zai kan gani. Barkat. Ka san fa wannan nan dal da wuldin da shawa. Eh. Billahi lillahi. Ni zan ga ma wannan. Ha. Wai hira me naku na yi ne eh yara billahi allazi da na qara lockdown a duniya kwara na yi ta alahira.